alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Hashim. Sunana Abdul M Sharif. Tare da Bilkisu Abdullahi. Ni ne naku Salisu S Fulani. Umar Gombe. Ni ne naku Alhaji Madawal. Kawu dan sarki. Ana Surayya Aminu. Abdullahi ya takama da kuka sani. Ni ne Umar Mai Zigare Sallau kowa naka. Sana Ali Isa Jita. Ana Jidda Auta. Abdulaziz Dan Sumal. Kuma a cikin shirin labari na. Sunana Ahmad Delta. Na lawan Sima. Aisha Abubakar. Malo aka Dan Sokoto. Aisha Usman Adam. Na menj zan yi performance zan muku Dama da ke na fara haduwa. Ku zo muna gayyatar ku. Za mu kafa wani tarihi insha Allah. Ina so a launching din fura a duniya. Ranar shan fura ta duniya. A haɗe da ku ranar shan fura ta duniya. Ta ranar shan fura ta duniya. shan fura ta duniya ranar 13 ga watan 12. Muna gayyatar al'umma na duniya gabaki daya domin bunƙasa kasuwar shanu wato Maliya International Market. Maliya International Cattle Market Wato kasuwar Maliya. Mu haɗu da ku ranar bude kasuwar Maliya wato Maliya International Market. buɗe kasuwar Maliya. Kasuwar Maliya. Wato Maliya International Market. Ku zo mu haɗu a kasuwar Maliya. Wannan katafariyar kasuwa tana nan a hanyar ka ta Kebbi in ka taso zaka je Abuja. Tudun Wada. Da ke Tudun Wada hanyar Kefi daga Abuja. Wanda take Tudun Wada hanyar Kebbi. Wanda take garin Tudun Wada wato in ka taso daga Abuja za ka je Kebbi. Ranar 13 ga watan 12 idan Allah ya kai mu. On the 13th December 2024. a wannan rana ta 13 ga watan Disamba. Kar ku manta 13 ga watan 12. Ranar 13 ga watan 12 shekara ta 2024. Ƙarƙashin ofishin Dr. Abdullahi Bello Badejo. Dr. Abdullahi Bello Badejo. Dr. Bello Badejo. Bello Bodejo. Bello Badejo fullo bi fullo. Zai jaba mai gidana. Ina ku a kasuwar Maliya insha Allah. Gaba ɗaya mu haɗu ku a kasuwar Maliya. Gangami ku taho mu haɗu tare da ku. Wanda ni already ma ina cikin kasuwar kamar yadda kuke gani gani a cikin ta. Wannan kasuwar tana ci ne kowace ranar Juma'a. Sannan za a bunƙasa ta ne 13 ga watan 12 2024 Disamba kenan insha Allah karkashin jagorancin ofis din Dr. Abdullahi Bello Badejo. Mun gode muna ma kowa barka da zuwa.